abokinku da kuna tare ku ka hada baki kuma aka sace mashin nan. Kuma me ya same gonan shi? Kadara suna satawa. In baka waya ka sa mu a wuta a caji. Shi ne kan ka kona waya. Kashe mu. Ya mutu mu shaji ko da wannan. Da dai ma aya dance ma iya. Kudin jama in ka ci cikin ka je ka to lam. I hate three things in my life. Embarrassment, disgracement, and calamity. Kai kama zika su banka. Tuba shigo tuba. Barayi mashi. Kawai ya bar gari. Na ranta kai shege ne. In ya tafi bai dawo ba. Madam na shi ne zan hata. Ina ka ganni ka ka soho. Don't mind the body, mind the angel.